MemeFi sun ba da damar a yi connecting wallet. Hakan kuma yana nuna mana cewa MemeFi sun kusa launching ɗin coins ɗinsu, wanda hakan zai ba ma kowa daman girban abin da ya tara. Domin kada a yi babu kai, ya kamata kai ma ka je ka yi creating wallet ɗinka. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake creating wallet ɗin nan a MemeFi. Kowa ya je ya yi. Yadda za ka yi creating wallet a MemeFi. Idan ka zo ƙasan nan za ka ga wurin su booster start and invite, a ƙarshe za ka ga wurin da aka rubuta airdrop da wallet nan wurin kenan. So idan ya kamata kowa ya je creating wallet ɗin nan za ka danna wallet. Ka gani an ce we've added a new wallet feature so you could claim your coin. Set up a wallet to get your MemeFi airdrop soon. So sai ka danna create wallet. So idan ka danna create wallet zai kawo ka nan wurin inda za ka yi copy ɗin passphrase naka. Wato passphrase shine kalmomin shiganka kamar yadda kake da password. To shi wa'innan rubutu ne lambobi ko in ce wasu irin kalmomi ne wanda ake haɗa, wanda duk wani cryptocurrency wallet ana amfani da passphrase ne maimakon password. Wato kalmomi ne daban-daban wanda ana so ka rubuta su ka ajiye su yanda suke. A yanda suke a rubuce kalmomin guda 8 ne a nan wurin. To yanda suke guda 8 haka za ka rubuta su ko a littafi ne ko a abu kai ka ajiye su da advisably ka ajiye su offline. Kar ka yi wai saving ɗinsu a wani kan wayanka ko menene. Kawai ka samu takarda ka rubuta sai ka haɗa su cikin document ɗinka, ka ga ba za su ɓace ba. So ni nan zan yi screenshotting ɗin nawa sai an jima sai in rubuta su ƙasa. So zan yi save to continue sai ma na yi confirming. Sai ka danna save to continue. Alright, ba ma confirmation shikenan yanzu mun buɗe wallet ɗinmu na MemeFi. Ga deposit ga withdrawal. So yanzu kawai abin da za ka yi shikenan ka riga da ka gama da komai. Abu na gaba shine kawai idan lokacin launching yayi. Yanzu kawai sai dai mutum ya ci gaba da mining. Ka riga da ka gama da creating wallet ɗinka na MemeFi. Kar ka manta ka danna subscribe, ka yi comment sannan ka yi liking wannan bidiyon.